Yau za mu yi bayani ne akan maza masu saurin kawowa. Duk namijin da yake saurin kawo da ya ga gindi shikenan, ko kuma da zaran ya fara cin mace minti ɗaya zaka ga haka to shikenan, shi kawai yanzu zai yi releasing ne. To maza masu irin wa'innan, wannan nasa ne. Ka ji da kyau, ka ji wannan haɗi da zaka yi kuma da yadda zaka kawar da wannan matsala ɗin. Wannan topic namu na yau musamman na ragwayen mazaje ne. To da farko, idan har kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura shi. To maza, wannan topic ɗin yau naku ne na masu saurin releasing. Namijin da yake saurin kawowa shine abin da ake nufi a nan. Namijin da zai yi saurin kawowa dai, irin da ya sex da mace minti ɗaya biyu haka kawai ya ji shi ya yi releasing shaf. To maza masu kawowa shaf wannan haɗin nasu ne. So zan muku practical ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya rabu da wannan saurin kawowa ɗin. Wani kuma sanyi ne ta mishi yawa, amma kuma wani haka naturally yana da wannan. To ga wannan haɗi da za ka yi, sannan kuma zan muku practical yadda za ka yi kai da matarka, yadda za ka yi ita ma da yadda za ta maka, sannan zai kawar maka da wannan saurin kawowa ɗin insha Allah, idan ka jure wannan. Abu na farko, za ka nema wato kanamfari. Idan ka nemi kanamfari, za ka samu garlic, wato tafarnuwa kenan. Ka samu kanamfari da garlic, ka tafasa shi a wuta. Idan aka tafasa shi ya tafasu, a samu 1 cup. To zaka iya ka tafasa shi in for a day, don zaka sha shi ne safe da yamma. Idan aka tafasa kanamfari ta tafasu, sannan za a ɗauko garlic a saka, da garlic a tafasa su. Idan aka tafasa suka tafasu, sannan zaka nemi namijin goro. In 1 cup ana son namijin goro kowanne guda 3 in 1 cup a gari. To sai ka kiyasta yadda zaka abun nan ɗin shi in method. Idan ka daka namijin goro ya kasance shi ka yi shi already, an yi shi ya zama gari, sannan za a tafasa wannan shi garlic ɗin da kanamfari ɗin. Idan aka tafasa shi aka juye shi in 1 cup, sai a ɗauko wannan garin namijin goro ɗin, sai a sa a ciki, wato bitter cola kenan, sai a saka shi a ciki. Idan aka saka a ciki aka juya, ɗauko zuma in 1 cup kenan nake baka measurement. Kai kuma idan ka zo sai ka kiyasta shi yadda za ka yi. Idan ka zo sai ka ɗauko zuma 2 spoon haka, ka zuba a ciki, sannan a ɗauko pig a juye a ciki. Ɗan uwa, idan ka jure shan wannan, in ka jure shan wannan, za ka rabu da wannan matsala ma kwata-kwata. Amma mu especially irin wannan practical da zan maka, yadda za ka yi wa matarka idan kuka zo sex, yadda matanka kuma za ta riƙa maka, shi ma yana daga cikin tips da zai sa ka rabu da wannan matsala ɗin na saurin kawowa. Kuma wallahi ka fita da kare ne, don matanka za ta gaji da kai nan gaba, sai ta ce ka sake ta, kuma wallahi kana son ta. To idan ba ta yi haƙuri ba, don wata ba za ta yi haƙuri ba. Idan ka kasance da mata irin masu son sha'awa, kullum suna son a ce su ɗin nan, gaskiya idan ka haɗu da irin su ba za su iya zama ba kwata-kwata. Za ka ga soyayya, amma idan baka bata wannan ba za ta iya ba. To ka gani, duk soyayyen da take maka ba, idan dai kuma an zo sunan nan babu shi fa, sai ka ga duk soyayyen tana raguwa, kuma ka rika fuskantar wulakanci kenan. Saboda duk abin da ta gaya maka dole ne ka ɗauka, saboda kai rago ɗin ne, duk abin da ta faɗa. To wasu matan idan ba su da imani, sai kaga sun fara bin mazajen waje, more especially. To kaga wannan matsala ce babba, ya kamata a ce an kau da shi. Za ta taimaka maka, kai ma kuma ka ƙara taimakawa kanka. To da fatan kun fahimci wannan haɗin da na faɗa, wanda za ku sha, ku sha shi da safe kafin ka ci komai. Shi za ka fara sha 1 cup, sannan ka sha shi da ɗumi 1 cup, shi za ka fara sha. Sannan da yamma kafin ka yi bacci, before bedtime, shi za ka sha 1 cup shi ma. To wannan haɗin, ina mazan da suke son su ji su kam kamar doki, to wannan haɗin shi ma wani sirri ne na haƙiƙa. Duk namijin da shi ma yana son ya ji shi normal, yana ƙara wa maza ƙarfi sosai da sosai. More especially ranar idan ka shirya yin aiki, kana ji fa kai fa yau fa za ka yi ne, kamar ya za ka ci ne, za ka ci gindin nan sosai. To ka sha wannan 1 cup, kai kan ya ishe ka. Kofi ɗaya ya ishe ka. Dole yana reaction da wuri,